Maker Productions. Gamo haɗa sabo jini ya bahanta gani ki wadatu inda biki shi kenan. Gamo haɗa sabo jini ya bahanta gani ka wadatu nai maka shi kenan. Ya banki zan fara kin fito da haubita taho ki saurara duk abin da zan furta sirrin da zan bara san ki ne jini hanta ke yau na tunkara ta da ni da na kwanta. Yabo da kyauta duk na aminta zan baka mai ban mugunta shi za ya nuna in barka haɗin zumunta shi ne na nuna na bika rukun aminta kai mun ka bani hannunka. Duk girman nahiya da ke zan ratsa in kin mun nesa to ta ya zan rinsa ni kullum ambatan kishi zan watsa duk rinsi in na ganki sai na kutsa. So ban ruhi da zuciya daga kyauta so bai yaɗo idan da burin cuta yau kai ne ni ka haddace bitata birnin ceto ka tashi kai zan aika. Gamo haɗa sabo jini ya bahanta gani ki wadatu inda biki shi kenan. Gamo haɗa sabo jini ya bahanta gani ka wadatu nai maka shi kenan. Kin yarje ba kamar kina amsa ni ma ko babu ran da zan kosa mai kawon korafin ki karyarsa tambihin wai na barki in gausa har raifansa na baki ki ɗauka.